A wannan bidiyo zan nuna yadda mutum zai duba status na linkin wallet address na shi a application ɗin Satoshi. Farko idan zaka duba zaka zo ka shiga application ɗin kamar haka. Bayan da application ɗin ya buɗe sai ka zo ka shiga mi ta nan ƙasa, sai ka danna co ɗin a nan, sai ka ƙara shiga ka zaɓi co. Bayan da ya buɗe haka zai nuno ma link wallet address, sai ka ƙara taɓa shi. So a nan idan ya kasance yayi zai nuno ma wallet address ɗinka kamar yadda ya nuna ma a nan wurin kamar haka. Sannan idan wannan shine linkin ɗinka na farko zai nuno ma 2 times remaining, ma'ana attempts na linkin ɗin ƙwara 2 ya rage. In ya wuce so ɗaya wanda ka yi zai ƙara nuna ma. Ma'anan wannan shine misali idan ka manta passphrase na metamask wallet ka yi creating wani ka zo ka ƙara sawa, so zai rage ma saura 1 times. So sai ka riƙe da kyau gudun kada ya kasance ka zo ka sa wallet address kuma wanda za a tura ma asset ɗinka ya kasance ka manta. So sai a riƙe wannan wallet address ɗin da muhimmanci ƙwarai